waka ta Hausa ba ta dabo ba. Zancen darajar mawakan Najeriya musamman na ne wazan bayani babba. Dangi yan uwa da Hausawa su suka yada mutu ya ba za mu yi kuka ba. Sun mai mu saniyar ware ba mu da kima idanunsu sai ka ce wata dabba. Ta aure fa ba su bai wa mawaƙi sai ka ji sun kira shi ma da maroƙi. Ya gama za su sa a baka na jake. Amma in biki ya zo ko wakar siyasa ko beddan yarsu za ku sha mamaki. Sai su kira ka dan ka burge baki. Kai ta kiɗa kana ta washin baki. Su ku suna rawa da takun shoki. Si kwanto su rinka yi maka liki. Sannan shi ne duka yayan saki. To idan na yi karya ku zo kuma na amsa. Waye gwaninsa sai ku yi duba. Bani na ni ko gare ni gata babba. Na gode wa rabbana mai iko yayi mun baiwa zangwani ba zan raina ba. Wani yayi dogaro da aikin ofis wanda sai ya je kasuwa ya kirgori ba. Rufala ya wannan abarwa wa duku wanda yayi shuka ya jira ta za ya yi girba. Kiwo ya fi kyau wurin makiyaye. Mai hakuri shi za ya jure tsimaye. Mai neman da kansa ya fi baraye. Kar ku yi jinkiri ku bi na sannu sannu zanen yau tankaɗe da ware tsaba. Haka fuska sai ku rinka yaba mu in akai gefe zuciyar ku na ta baba. Wasu na kin mu sannadin sana'ar mu sun fi so mu mace ma kawai su zo su ci gumba. Duk mai gaskiya a rai bai shayi ko kuma so kuke mu dinga bulaye. In dai naka ne kan mu ku zo ku nuna kishi mu kula da kan mu kar mi zamba. Sahun mabarata in dai ta kamar ka Hausa kake yi to ka dai Hausar ta kamo muke yada ta. Zalunci da baki sai mu hana shi kana muke yin gargadi gurin mawadata. Wanda yake zubi ya dauki adashi mai rabon dacewa ya zo ya ba mu bukata. Kai lamarin bahaushe na da takaici kuma kai zama ku ba mu madace. Nesa ku kai ruwa ku kyala makwabci. In mun ja bakin mu za mu fusa ne wanda bai ganewa lallai ya samu fahimta. Wasu kuke zara kuke goyawa in mu kai wakar Hausa ta mu ba ku asanta. Inda za ku tsallaka yankin su nasu ne nasu akasin sa ba sa ranta. Kai kuma kan dabi da sai kai huce ta kuma ba mu so a raina masinci. Ki gyara kan lokaci ya kurewa kar ku zo gun mu ce da ku ba za mu iya ba. Sai da ilimi aka yi ta kuma baiwa ce hikima ta zo daga rabba. Allah wanda dake so zayewa ta sa kyautar bai duba karami ko babba. In yi maka sai ka zo da tunani wanda komai digiri akai ba za ya iya ba. Ni ba zan yi takamar masters ba tunda bai wanne ba ne bai yi min gori ba. Wai wani dukiya yake juyawa dan boko yana ta bubbudawa. In muka zo wuri su kasa wucewa. Allah ne kadai abin kamawa wanda taska ta abadan ba za ta kure ba. Ya boye sani na kai babu ne aljani ko da dan adam ba zai gane ba. In yi wa wani abin da yake so digiri tarin dukiya ba za su yi ba. Dan haka yan uwa mu dinga tunawa kar mu bi zuciya da ke halakarwa. Ba dan rabbi ke yi bane na fahimta dan marashi ba zai motsa ba.